to ki gaskata ni naki ne, haɗina da ke ayyukan rabu ne, wanda zai zo miki gaibu ne, ni kuma kin ga sirrikan zuciya bayyane. Lokacin shi baya jira, zance naki nazari mai alfani ne, koyar Allah yaran Allah. Gaskiya ɗaya ce duniya da faɗi, zantukan da kai min na ji daɗi, rayuwa ta kai ke sakan nishaɗi, ba ni in ba karke ni kar na faɗi, ba ka karya da rawa ta kai da faɗi, bugu da ƙari kuma gashi ƙari.